down down sisi leni leni hala kori buruku yara bana ikawo lada alle ko wana duniya ta kaima wallahi hala wisi gwanjan gwanjan ina ce ta kaima ka iyayen ka kai duk abin da ake wa baruwa a gari ba bai dame ka ba ko to me zamu ta da maka mu hankali an sai mu zo na gida ba sai mu yi waka ba eh okay kai dadi ka ji da aka ce a zauna a gida wallahi ni album waka ma zan fara yanzu kai ai ba garin ku bane dole ka ji dadi karki raina mana hankali karki zage mu wallahi ai gaskiya ne in garin ku ne ai ba za ku so a musu haka ba a to dinda an kulle hanya ne da mu yanzu mu tafi ba da wallahi ai kullun a kulle hanya kake ai me yasa tunkan a kulle baka tafi ba sai kin tona mana asiri ne timina he ga bakon haure wannan dan ka san waje ne ai tabar wuri hanya mu dan itali ne wallahi ta biyo ta baro ni hanya sun fi kowa coronavirus ya ji dauko coronavirus zai zo shafa mutane ko mu je mi maganin shi tunkan gwamnati kaga wannan jihadi ne tunkan gwamnati ta sani mu je mi maganin shi kuma gwamnati mun kai shi za ta ba mu kudi fa kudi za ba mu sai wannan number waya da aka bayar na dauka ai kin dauka za mu kira su ta tare shi mu je mu je mu je mu je kare ta san mara ka kabare wuce da kai stop stop stay here stay here stay here Stop, no stop, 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 stop. Roadblock. I will kill you. Go back to your country. No way. Roadblock. You want to shape our people's coronavirus? Government, not to accept this play. Not allowed to accept that. Not to accept country. Mesa kuna haka. Paku de ankeli ne? Kana majin Hausa kenan. To bari mu da yaran namu. Kaga, ariya ne ka dauko coronavirus ka zo ka shafa mutanen mu. Bana da coronavirus. Ki koma garin ku. Ki koma ba za mu wuce ba nan. Kuma kasar ka. A Kano ai haife ni, ni farin bahaushe ne ku gane. Ariya ne ba. Kano ai haife ni. Ka taba garin bahaushe da fata. Ariya ne. Ariya ne. Ariya ne. Kina yi. Sai na wuce. Muna fi ariya. Wallahi kai ki wuce. Wallahi na wuce. Wallahi kai tsaya da. Koran kudin. Barin na je gida na. Kawai sai ka koran kudin ka koma baki. Kare ta san mana ka kabare wuce da. Kai stop stop. Stay here. Stay here. Stay here. Kuma kasar ka. Kuma kasar ka kabare ta baka fa. Kar kabare ta baka. Kuma kasar ka. Crazy people, useless.